ina aka dosa sannan wani irin nasarori ake ga cewa an cimma sannan mai al'ummar Najeriya ke tsammani musamman daga wajen sabon zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a tsawon watanni uku da a iya cewa ya yi a halin yanzu akan karagar mulki. A shirin a wannan rana ya dira a birnin Yakubu wato a jihar Bauchi domin ji ta bakin ɗaya daga cikin wanda suka yi gwagwarmaya don ganin cewa an samu nasara a jam'iyyar ABC sannan kuma a iya cewa an samu nasara musamman a zaɓen shekarar 2023. Wannan ko ba wani bane shine Alhaji Sunusi Baban Tanko wanda kuma basarake ne ko ce mai rike da sarautar gargajiya ne na kare da barka da shigowa wannan shirin a matsayinka na barayin Bauchi sannan kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gwagwarmaya tabbatar da nasarar a sabon zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yanzu haka ana bikin cika watanni uku a kan karagar mulki a matsayin wanda kuka yi ruwa kuka yi tsaki kuka tabbatar cewa ya zo kan karagar mulki wani irin nasarori ka iya gawa a al'ummar Najeriya a cimma a kan watanni uku kuma ake kokarin cimma. Alhamdulillah abinda zan ce shi ne farko shi ne godiya muke wa shi ubangiji Allah da bakin sarki da ya sa kai wannan nasara kamar da ka faɗa ne an gubarwa kuma Allah ya ba wa shi Suwajo ya ba wa APC saboda haka farko wani nasara shi ne nasara sun nasara nasara na biyu shi ne wadda yake ɗan Najeriya wani lokaci yana da gaggawa kan lamari amma nasara da biyu shi ne gashi cikin wata uku har an yi ministoci a Najeriya wannan kai tunanin shugabancin da ta wuce kusan an kai shekara kafin a yi ministoci. Nuna samun ministoci a iya cewa ɗaya da ci ba ƙaramin nasara ba ne don su ne tafiyar gwamnati sannan wasu matakai da ya ɗauka a kan abin da ya shafi tattalin arziki don ci gaban Najeriya a yanzu a cikin wata uku na tsammanin a yafi wasu shugabannin ƙasashen a ƙasar Najeriya da yawa wanda suka yi shekara hudu wasu shekara takwas abin da ya cikin wata uku mataki da ya ɗauka guda mai ƙarfi wanda zai taimaka tattalin arzikin Najeriya na tabbatar maka kusan wasu sun shekara takwas suna shugabancin ƙasar nan wasu sun shekara hudu su biyar amma ba su ɗauki mataki mai ƙarfi wanda zai taimaka a Najeriya wajen wannan gaba. Daga zuwan a sabon zaɓen shugaban ƙasa wakilin da ake rantsar da shi an yi wasu kalamai da musamman na batun cewar tallafin fetur kusan shi ne kalamai ɗaya da kusan mafiya yawan al'ummar ƙasa da suka yi ɗauki hankalin su mai ya tashi menene hikima haka? Ito kaga shi ne shi sa da gaba wani mataki ne wanda ya ɗauka wanda wani shugaban ƙasan ma ya shekara shida wani ya shekara wasu ta shekara takwas da su iya sun ɗauki wannan matakin da dalili shi tallafin nan na mai da ake ba da shi ko ɗan Najeriya wasu duka gidan da suke magana wanda yake da yakan kawo sauƙin abubuwa amma sauƙin ba yadda ake so kuma kuɗi ne ba ɗan wanda ake dima wanda zai taimaka abin da ya shafi ilimi inda ya shafi makaranti abin da ya shafi asibitoci abin da ya shafi hanyoyi abin da ya shafi ayyuka da abubuwa da yawa wanda da an yi amfani da kuɗin ba ta wajen tallafin mai ɗin kaɗai ba da zai taimaka wa ci gaban ƙasar nan saboda haka a gaskiya da yawa ba sa jin daɗin hali da ɗan kwanakin sai mu duba mu ga shin wata nawa ne ya samu yawan kamin wata uku ne wannan kuɗi tallafi da aka ɗaga shi wannan kuɗin yana nan a tare kuma ana tara shi za a zo a yi amfani da shi ne a rage wa yara kuɗin makaranta kuɗin makaranta ma nan gaba ina tabbatar maka daga firamare har zuwa university ba za a biya tun daga yanzu ya sama alkawarin cewa duk wanda zai je wani makarantar da ya wuce suka zai iya samun bashin kuɗin da har zai gama makarantar to za a ba wa ɗalibai rancen za a ba su zancen kuɗi wanda tun maidawa tun da ɗalibi ne maidawa sai ka samu aiki na zaka ka san kusan kama an baka ne to in aka ci gaba ma tattalin arziki ya ƙaru ai ba ma za a biya kuɗin makarantar wannan abin da ya shafi kamar da na gaya maka abin da ya shafi asibitoci da duka duk wani mara lafiya
alayi sanusi a baramboci a 'yan kwanakin nan ne aka ji sojoji sun haɗar da zaɓen shugaban ƙasa da turai da makwabciyar a Najeriya wanda nan take aka ji shugabannin ECOWAS sun gudanar da taro a gaban birnin tarayya tare da ba da umarni ga sojojin cewa su gaggauta dawo da gabatun kan karɓar mulki ko kuma su bar musu dawo da shi da karfin soji wanda kuma kusan wannan makonni ko makon da suka bayar da riga da ya kare wanda yanzu haka aka sake biyo su umarci sojojin da su zauna cikin shiri domin a karɓo mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. A matsayinka na dattijo da gaje ka ga yau musamman wannan ƙasa, ya kake ganin wannan yunkuri na sojojin da shugabannin Afirka? Wato abin da ake nema kuma aka tsammani a duniya a yanzu shi ne dimokuraɗiyya a ko'ina a duniya, kuma wanda ɗan Najeriya ko ɗan Afirka ko ɗan gida ne ma shi ma zai so dimokuraɗiyya inda ba wanda zai so mulkin sinta. Mulki ne wanda wataƙila ba mutane ne suke sa'a ba sai dai wasu ƙabilan suke sa'a. Misali maganar Nijar, ai wasu suna cewa faɗar Nijar su kansu ma faɗa ne na tsakanin Ingila da Amerika da Rasha da China da wasu ƙasashe da sauransu, wanda kuma ba haka bane. Inda za ka tsaya ka fuskanci irin mutanen mu na Afirka, wajen ɗan Afirka ko kuma ba zan ce ɗan Najeriya, Afirka da mata muna da son mulkin da ba cikin gwamnati, wato faɗa ne a Nijar na tsakanin su da su don kowa wanda yana da gwamnati da mulki wanda ba zan ce soja suna shahara su yi mulki ko kuma farar hula yana son a'a kai dai faɗa ne na tsakanin su a kan wani soja suna protecting ko suna kare wani mutuncin wani farar hula ne suna samun mulki ko kuma su suke son su mulki a ko shi kuma ba jin yana so ya kare kansa ne to wannan faɗa ne tsakanin su, amma ba haka mutane suke faɗa kan don arzikin da Nijar take ciki da shi a'a da Amerika da Ingila da France suka zo su haɗa kansu da su kira shi wani saboda haka a kuna a halin da ake ciki a gaskiya mu mutanen Najeriya dole za mu yi hakuri mu bar su a kungiyar abin da na Afirka. Amma iya kake ganin hari ko kuma ƙarfin tuwo da sojojin Afirka ke ƙoƙarin cewa za su nuna hakan zai kawo maslaha ko kuma dai zama a kan teburi a tattauna shine zai kawo maslaha? Wato dole a razare su, ko da ba ana da niyyar a yaƙi ba ne, dole a razare su dawo kan hanya. Domin abin da akwai wani mawaƙin da yake wani ne kudin da kowa da yake cewa abin da ya taɓa Najeriya ya taɓa Nijar. Abin da aka yi a Nijar a yanzu, idan Najeriya ba su ɗauki mataki ko kuma su wasu ƙasashen Afirka su ɗauki wani mataki wanda zai iya samu, kuma ba inda take kusa da Nijar da kai Najeriya. Wanda yanzu nan ana tauna tsakuwa ne don a ba a tsoro. Yana iya yiwuwa kuma ko da wani matakin ma aka ɗauka, kowane da za a ɗauki ma matakin da ya wuce haka, wato ba zai mai da yawa. Domin yanzu misali, in sojoji suka ce in aka yi Nijar ne aka kwace gwamnati, aka ce za a kwace gwamnati sojoji su a Najeriya, shin ga sojojin Najeriya suka kwace gwamnati wa za su ba? Za su ba ɗan kudu ne, za su ba ɗan arewa ne, za su ba da yawuri ne, za su ba hausa, za su ba bayan mai a cikin su sojan. A nan ma tukuna za a samu rigima. Rigimar da za a samu in har muka sake aka zo aka kwace gwamnati a Najeriya, to sai ya fi rigimar yaƙin. Wataƙila ma ta zama sanadin da za a yi yaƙi, amma yaƙin yaƙin. In dai har za a sake a bar Nijar, a zo a sojoji su karɓi mulki, a bar wasu ƙasashe na Afirka, sojoji suna kwace mulki a hannun. To in ya shigo Najeriya aka kwace mulki a Najeriya, ina tabbatar maka Allah kada ya san inda za ka. Domin sai ka rasa musulmi ne, Kirista ne da ya shiga mulki a cikin sojojin. Wane ne, Bayarbe ne, Yamuri ne, Bahaushe ne, misali dan kudu ne dan arewa ne, to a wajen wannan rigimar wanda dama abinda wasu a cikin Najeriya suke da maka ne a samu wata 'yan rigima kaɗan wanda za a samu ƙasar da haɗe. Saboda haka dole a ɗauki babban mataki a tabbatar da cewa Nijar wannan kudu suka yi wa gaban mulki da sojoji suka yi wa Nijar bai
sun yi nasara domin ba zai taimakawa da jirgin wani ba kuma zai taimakawa da demokradiyya kan wani zai taimakawa zaman lafiya wa na Najeriya don mu ma dole mu abu tsoron abin da zai zo su wanda shi ne da ke ganin abu na sai dai mu 'yan Najeriya mu ƙara haƙuri mu ƙara zuba ido kuma mu roƙi su 'yan Nijar su kansu da su gane abin da sojojin abin da wuta inda haɗin kan Afirka suke dubawa suna duba abin da zai je da wani in aka yi ma wanda yau kuma za a yi wani kuma wanda duk suke goyi bayan haka ai za ka samu wayan da suka je suka kwace mulki da su a hannun da domin abinci wani abu ne ba ko abin kowa inda wani kuɗaɗe da ya fitar akwai hanyoyin da za a iya sayan kayan abinci kamar da wannan abincin da muke ba za a sayi kayan abinci a gumbanu kuma ka siya a wajen su za a sayi shi da kyau na sai shi da kyau kaga wannan kuɗi ne kuma za su samu wanda za su bunƙasa aikin gwamnati sannan kuma kuɗaɗen za su kone ta wuraren in kana da harka tabbatar da misali sun tattara ba ko kuma su da yawa wanda kuma su kansu gwamnoni na jihohi da ƙananan gwamnati duk wannan kuɗaɗe za su ta hanyoyi da yawa kowa zai iya samu wani cikin sauƙi zai taimaka noma dama shi ne abinci kuma shi ne dama rayuwar ɗan adam don cewa ana tattara gudanar da biki ana gudanar da shi gurin biki cika mutane uku na sabon da shugaban kasa ne ne sabon da wani gwamnati yadda sai mu ƙara kuri wata gwamnati ta lura da halin da yana bayyana su ta abin ta yi niyya ta yi alkawari za ta yi don ganin cewa mutane sun fitar da halin talauci da kakanikayi da halin da ake ciki da ya hanzari da gudanar da su a yi wannan kiran da zai wa gwamnati da kuma mutane zai kiran da zai wa gwamnati su ne a yi mutane kuma shi da su kuma su kara domin abubuwan da yawa ana maganar nijar ana maganar tattalin arziki ana maganar abin da ɗauke tallafi da sauransu saboda haka an shiga wani haka a cikin yawan watanni uku ba abin da za ka gyara shi ya lalace daga samu matsala amma kuma fatan mu shine a cikin watanni uku zuwa wata shida gwamnati ta tabbatar da duk abubuwan da ake tsammani da ce gaba sun soma guda. To bari mu karkare da batun jam'iyya a cikin wannan watanni uku aka fi shugaban jam'iyyar kudu ya yi murabu sai a ji kudu da su kuma jam'iyyar ta sake naɗa ko zaɓen domin gwamnan kano a kula da jam'iyya da sabon shugaban jam'iyya. Ba ga cewa ana kamar tun daga farkon fari an fara samun takun saka ko kuma zaɓen wato dangantaka a cikin jam'iyya. Ba haka ba ne dama abinda duk wani siyasa inda kana duba siyasun da suka wuce da gwamnatocin da suka wuce da ta demokradiyya ai shi shugaban jam'iyya dama ana gama zaɓe ana samun shugaban kasa da ana kokarin yadda za a canza shugabannin dama nature ne siyasa wani demokradiyya ai kafin canjin da aka je yayin da sai ya murabu domin shi ya yi wa kansa don ya gane abin da ya kamata ya yi ya gane cewa abin da ya kamata ya yi inda ya gama dole za a nemi ya yi domin ba duk gwamnati haka ne duk da gwamnatin da wata haka duk siyasa haka ne lokacin da pdp suka kawo gwamnati salamar na ai suna shi wasan to yana haka kuma da haka sama maganar ka canza shugabancin haka ji haka shi ma ya san haka zai ne kuma yadda yin daga shi ne abin da kamata yi ya sauka kafin a ce masa ma za a kira da wato ina sabon da shi sabon shugaban jam'iyya wajen ci gaba da kuma da jam'iyya musamman da ganin cewa ba a samu barka. Shi idan dutse ɗan siyasa wanda zai baka shawara da wani dutse shi ne idan ka dubi zaɓen kotun da ita sauran abin da gona abu tinubu za ka tafiyarsa kusan arewacin najeriya kusan a kano daga nan aka so mu gane cewa shi wajen ɗanɓe ne ko ɗan siyasa ne kuma a wani yankin lansa ba gan dukiyarsa to duk da alamu ya nuna zai iya rike shugabancin tafiya na tabbata zai rike wani yadda ya nuna a kan tafiyar suwaju duk da haka ya san siyasa a suwaju a arewa da ya ƙarfi arewa ta soma
Kano kuma yadda da shi da kuma wanda yake shi ne kusan shugabanci tafiyar kasuwanci a nan Kano ɗin kuma arewacin Najeriya haka ne saboda haka ina fata zai ci gaba da yadda ya soma kuma na tabbatar da an ɗaya a yadda san yanzu da zai za a yi nasara kuma zai nufi tafiya da kyau kuma yan Najeriya za su to tattaunawa mu kenan da ɗaya daga cikin jajirtai wanda suka ruwa suka riki da mun tabbatar da wato nasarar jam'iyyar APC a yankin arewacin ƙasar nan wato Alhaji Sanusi Lawatan ko kuma Bala Bauchi ran kada dai muna gobe muna kuma fatan in wannan tashoshi suka sake gayyatar ka cikin shiri za ka Hussein Sani Babu da suna na mutara da shirin